albishirinku yanzu nan aka ɗaura wa Baba Ado aure, wato Adam A Zango tare da amaryarsa Hajiya Maimuna Musa. Cofa jarumi Adam A Zango ya zama angon lalle, wanda baya da alƙawarin da ya yi a baya akan cewa ba zai sake yin aure ba duba da matsalolin da ya dingi samu tsakaninsa da matansa. To a halin yanzu ya kuma aurar wata 'yar Kannywood mai suna Maimuna Musa. To mai sauraro ka kasance domin mu shiga cikin shirin ga bidiyo da aka ɗaura aure tsakanin Adam A Zango da kuma fitaccen jarumar Kannywood mai suna Maimuna Musa, wanda za mu kunna muku bidiyoyin a halin yanzu. Amma idan wani ne farkon ziyartar ka cikin wannan channel tamu mai albarka mai suna Alkhairi 24, ka dauka ta wani alama nan ta like inda za ka mana sharing, sannan kai subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen mu duk lokacin da muka dora. Mawaki Ado, ma'ana Ado Adam A Zango kenan, yana nan domin ku ji bidiyon yadda aka gabatar da ɗaurin auren da sadakin da aka biya baki ɗaya. To mai sauraro, mawaƙi Adam A Zango mawaƙi ne wanda duniya ta shaida shi da fannin taimako ne da taimaka ma wanda ma'ana ba su da shi na ƙasa da shi. Tabbas mawaƙi Adam A Zango mawaƙi ne wanda ya yi shura da kuma ɗan Kannywood, wanda Adam A Zango a lokacin da ya zamaninsa babu wani fitacce wanda inda ya yi waƙa take tare da kamar ta Adam A Zango. To har kawo yau Adam A Zango ya samu ɗaukaka fiye da yadda kuke tunani, wanda inda ya ga mutum a Kannywood Adam A Zango ya taimake shi. Wanda duba da mutane suna ta magana akan Adam A Zango yana aure sake, to tabbas wannan mutane wannan suke ta wannan champion kenan. To tabbas da alaman hakan duba da yadda ya dingi sakin mata ɗaya har sama da guda 4 kowace, sai da Adam A Zango ya ba shi daga ko da mace ɗaya, har mahaifiyar Aliyu ma'ana Jamila Labarina har ita ba sa tare a halin yanzu. To amma ba abin da ya faru kenan ba, an ce idan an dubi ta inda aka hau ta nan ake sauka. Shin Adam A Zango mai makasudin da yasa yake rabuwa da matansa? Wannan kuma babu wanda ya isa ya faɗi maka a mutanen da suke cewa Adam A Zango ya cika aure sake. To dai duk an gama, har mutane suna maganar Adam A Zango ta ƙare masa, ma'ana ba shi da kuɗi, wanda daga da ya je wani taro na Ado Gwanja na Dauda Kawu Turara ɗaurin aurensa da Aisha Humaira, har ake ikirarin cewar an ba sa 100,000 ya sa a jihunsa, wanda daga baya ya fito yi magana akan cewar ba shi aka yi ba, ya bayar ne, an ba shi sako ne sannan kuma ya karɓa domin ya ba ma wani. Ko da a ce shi ya karɓa, Adam A Zango lalacewarsa ba ta kai ga lalacewar ya karɓi 100,000 wai don wani ya masa mana ƙasƙanci ba. Duba da Adam A Zango lokacin da ya tashi a fannin Kannywood, tabbas Adam A Zango mutum ne mai taimako, wanda har motoci ya siya ma mutane kala-kala. A cikinsu har da su Ali Jita da mutane sauran jarumai su Tijjani Asase. Wani Adam A Zango inda ana maganar taimako, ta tabbas Adam A Zango za ka sa shi a cikin ma'ana taimako, wanda kuma shine mutum wanda ya zama mafi rinjayen mabiya a arewacin Najeriya masu Kannywood. To dai ita ma daga wannan bangare na amaryar, ma'ana ita Maimuna Musa, ita ma tabbas ana yabanta domin ba ta fitowa rol na batsa a cikin shirin fim. Dole a cikin kamila ake nunata, ko a nunata malama, ko kuma a nunata na tafiya ma'ana islamiyya ko makaranta. Babu shakka Adam A Zango shi kaɗai ne jarumin da yake iya auren 'yan Kannywood kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Duba da sauran 'yan masana'antun nasu ba sa iya auren kowace, duk suna tunanin ko kuma meye oho. Amma shi Adam A Zango yana ma'ana shafa ma zuciyarsa ma'ana ruwan sanyi, duba da ya auri dukkan wata yake amfani ma'ana iske harkar shirin fim ɗin tare, baya ganin kyamarta. Tumi sauraro, me za ku iya cewa game da auren wannan fitaccen jarumi Adam A Zango da Salma ma'ana Maimuna Musa? Wani fata za ku iya musu? Zama da comment section domin mu sauraro ka faɗi mana ra'ayinka akan Adam A Zango. Shin auren nan da ya yi shine maslaha, ko kuma wancan alƙawarin da ya yi ne akan ba zai sake yin aure ba maslaha? To mai sauraro, duka ana muke ƙoƙarin kawo shirin namu
ku zo ku mana subscribe Alkhairi 24 ta kuce domin samun dukkan wani shirye-shirye da labarai masu inganci da a duk lokacin da muka samu mun kasa hauro muku da su. Babu shakka Adam A Zango mawaƙi mutum ne wanda ya shura wajen ganin ya faranta wa mutane, wanda ko a shafin YouTube channel shine mutum mafi rinjaye a arewacin Najeriya Kannywood, wanda yake da ma'ana mafi rinjayen subscribers. Tabbas Adam A Zango ya samu ɗaukaka kala-kala wanda ba lallai wani wanda yake Kannywood a halin yanzu ya kuma samun ta ba. Domin Adam A Zango mutum ne mai taimako, yana ɗaukar role har ya kai ƙarshen sa, ma'ana ba tare da an biya sa ko naira 5 ba, kawai saboda shi wannan wanda aka yi role ɗin tare da shi ya samu ci gaba ya ɗaukaka. Tabbas Adam A Zango ya kai gwarzo, Allah ya sanya alkhairi tsakanin Adam A Zango da kuma Maimuna Musa. Amin summa Allah ya kawo ƙazantar ɗaki, in ji Hausawa. Tun sawo duka ana sanarwa ta mu ta ƙarshe. Mun gode.